zo kawai kin kwanta kina ta kuka me ya faru haka? Har tambaya ta ma za ka yi me ya faru? Lalle karfin halin naka ya wuce misali. Tun da kazanta bayan abin da ka aikata har za ka iya zuwa ka tsaya a gabana? Kana yi min wata magana? Yanzu ko kunya baka ji ba? To ni dan sabuwar amarya ce da zan yi ta jiye-jiyen kunya to. Kawai ki gaya min me ya faru? Wato kana so ne ka ci daga baki na ko? To da wani na wajen da zan ji daga bakinsa? Wannan ya saba wa tarbiyata. Ba zan furta kazantan nan ba. Ni ba irin ahalin bande ce. To yake na yake da kuka. Me kake yi da wannan yarinya a cikin ciyawa? Yarinya? Sanda ta ce bata fara da shiga nake nema a cikin ganyayen. Shi ne na ganka ba doti ɗinka? To yi A ido kamar ba ruwanka. Kamar in aka sa maka yatsa a baki ba za ka gatsa ba. Ka gaya mun ba ce wannan yarinyar. Ina gani da kyau ba sai na sa tabarau ba. Ka gaya mun tun yaushe ne ake yin wannan wasan boyan? Wato kana gani na sai ka kore ta ko? Ta ya za ki kawo kazamin abu haka a ranki to? Kai za ka yi kazantar wato. Amma ni kuma sam kar na kawo a tunanina. Ke ni fa babu wani abin da na yi. Kai ko da ma a ce na yi hakan to hakan ma shine daidai. Kaga ni fa ba siyo da kai ba. Da za ka yi tunanin zan tsaya ina kallon ka. To kofa bude take ai sai ki fece. Shikenan zan fece din. Amma da fari ka dawo min da motoci 3 na zinare da na bayar a matsayin sadaki. Kuma har da ruwa a kai. In kai haka zan tafi. Amma muddin baka yi haka ba. Ba zan bari ka shage ayarka ba. Shiru! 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 Shiru!